Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man talaqal Qur'an min ladun hakimin alim. Bayan haka yan uwa musulmi ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika saƙon barka da sallah zuwa ga 'yan uwana musulmi na sassan duniya baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa ibadun da muka yi a goman zulhijja Allah ya sa mun dace, Allah ya mana mawafaka da samun lada da ake yi na ibadu a cikin wannan goma ga watan zulhijja, da azumin muka da karatun alkur'ani da salatin annabi da tasbihat da sauran ibadat. Allah subhanahu wata'ala kai mana muwafaka da dacewa, kuma muna tawassuli da wannan ayyuka da muka yi da kuma wannan rana ta babbar sallah, salatul adha, wacce take rana ce babbar rana mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kwanciyar hankali a ainihin wato ƙasanmu, ya shirye mu, ya shiryi shugabanninmu, ya ɗora mu da su akan tafarki madaidaici. Kuma sauran ƙasashen musulmi da suke da hali na rashin aminci, Allah ka ba su aminci, ka ba su nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ainihin wato ƙara wa 'yan uwanmu da malamanmu lafiya da kuma nutsuwa. Allah dukkan wani alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa a wannan goma ta watan zulhijja da kuma wannan rana ta ainihin wato ranar idi, ranar babbar sallah, Allah subhanahu wataala mu ma mun roƙa Allah ka bamu dukkan wani sharri da ya nemi tsari ga wannan rana, mu ma kuma Allah ka tsare mu, Allah ka shirye mu, ka shirye iyalanmu da 'ya'yanmu da sauran 'yan uwa musulmi, ka sada mu da alkhairin duniya da lahira. Kuma wannan ainihin wato gidan TV na Africa TV, Allah subhanahu wa ta'ala su ma ya saka wa shugaban gidan Dr. Habib da alkhairi ainihin wato, da kuma sauran ma'aikata su ma Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ɗaukaka wannan gidan TV, musamman bisa ba su da wani aiki face yaɗa abubuwa da suka shafi ainihin wato abubuwa da suke da alaka da alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah kai wannan gidan TV, Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka, Allah kai musu albarka, Allah ka ɗaukaka darajar su, Allah ka ɗaukaka darajar su. Dukkan wani alkhairi da suke da bukata zuwa gare ka ya ubangiji, Allah ka sada shi da shi, Allah ka tsare su daga dukkan wani shari. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu rassalla.